da zuwan manzo mujittaba. Yau ranar murna ta maulidi na annabi ya zago, garin dogon jeji muna farin ciki da zuwan manzo mujittaba. Zana sanyo sunan Allah, yau kada dan ilimi zana yau yabo ga Rasulallah. Ba zan iya mantawa da alihi ba har ashabullah, su sayyadina Ali da Fadima Hassan da Husaini na sa akan gaba. Yau ranar murna ta maulidi na annabi ya zago, garin dogon jeji muna farin ciki da zuwan manzo mujittaba. Har da waliyanka sai ana tijjani masoyanka, na sanyo in yasi burhama a ciki na masoyanka. Na sa Sidi Sharif har da jiyali mai kaunarka, su hidimarsa akan shugaba suke yi san ba sa da fargaba. Gashi muna murna yana da manya domin kaunarka, mun fita min zago cikin gari muna yi maka labbaika. Baban Fadimatu a barkayya annabi labbaika, baban Alkasim Abdullahi har Ibrahim ja muje gaba. Yau ranar murna ta maulidi na annabi ya zago, garin dogon jeji muna farin ciki da zuwan manzo mujittaba. Muna barka da zuwa mai Abubakar As-Siddiqu, Kabir dogon jeji fagen yabanka ba na yin shakku. Ga su sahabbanka akan ka shugaba ba sa shakku, ga Umar Usman na sanya Dalha da Zubairu suna akan gaba. Ruwa daga yatsunka, sahabbai sun shashi sun yi alwala dan ba shakka. Kai ka kira dutse da bishiya a take su zo gunka, ya manzan Allah da mu a yanke maka labbaika. Ya manzan Allah da mu a yanke maka labbaika, dan manzan Allah kututturan dabino ya yi kuka. Saboda ma'aiki ka bari shi yasa ya yi kewarka, sai da ka zo gunsa a lokacin ya bar wannan kuka. Ya nabi mai kyauta sai ka ba shi kyautar aljanna shugaba. Domin ƙaunar ka Allah ya sanya rana kasa wata yayi saukowa, kasa yayi tsagewa dan kafirai su ga su shaidawa. Ya na Khadijatu an goga Aisha mu kai mu kasa akan gaba. Yau ranar murna ta maulidi na annabi ya zago, garin dogon jeji muna farin ciki da zuwan manzo mujittaba. Ya angon Ramlat dagun Abu Safiyan kai ne, Muji gun Maimunatu ma'aiki na kai ne, mai Hafsatu yar Umar na Zainab abin suna kai ne, mai Ummu Salama angon Safiya manzo kai muka sa kan gaba. Ba zan iya mantawa da kai ba Ahmed mai kaunar mu, ni na kai ne malami cikin makarantar mu. Har Ibrahim zan sa cikin yabo na ma'aikin mu, kuka dage domin ganin garin dogon jeji ya ci gaba. Yau ranar murna ta maulidi na annabi ya zago, garin dogon jeji
shi ne ma akan islamiyya ga sunayen su zan sako waɗanda suke niyya. Farko zan sanyo alhajinmu ne ba jayayya, bi ma'ana shi ne Halilu ɗan garin dogon jeji yana gaba. Bara'in ɗan haura tsallaken mace na gidan ganji, in sanya magajinmu malaminmu ɗan dogon jeji. Har da Basire na shi ma yana cikin dogon jeji, bi ma'ana dogo nake nufi na Sanu ɗan Lami sai na gaba. Yau ranar murna ta maulidi na annabi ya zaɓo, garin dogon jeji muna farin ciki da zuwan manzo mu ji tawa. Zan iya mantawa da kuwa ɗaliban makarantar mu, na yaba dukkanin ƙoƙarin ku kan san manzon mu. Ku kuka min amshi da lokacin da zan yabi manzon mu. Ina roƙon Allah ya ƙara ilimi a gare mu mu samu ci gaba. To ga saƙonku a yanzu zana baiwa Rasulallah, ya manzan Allah farin gani jakada gun Allah. Nazifa ta ce ne jinjina gare ka Rasulallah, Latifa ta ce taka lafiya ɗan Abdullah, har da Fariya ta ce na gaida kai ramar Allah. Firdausa gidan ganji ta ce na gaida kai manzan Allah. Magaji abokina ya ce na gaida kai manzan Allah. Dan darajar manzo ya ɗalibai mu tafadan Allah. Baban faɗi matuba ne da fili san ka muke, ba mu da tamkar ka shugaba abin so kai muka sa akan gaba. Yau ranar murna ta maulidi na annabi ya zaɓo, garin dogon jeji muna farin ciki da zuwan manzo mu ji tawa. Ka mai sallah dole ne ka kama Rasulallah, dan manzan Allah shi aka bai wa sallar ba illa. Mu duba cikin sallar dole za mu ganshi Rasulallah, cikar imanin mai yin ta sanka ne dan ba shakka shugaba. Kabir na gaida iyaye da malamai da abokaina, na sanyo harku ɗalibai masoya manzona. Na sa harku ya zakirai masoya manzona. Ina roƙon Allah ya samu duk a ceton annabi ja gaban gaba. Yau ranar murna ta maulidi na annabi ya zaɓo, garin dogon jeji muna farin ciki da zuwan manzo mu ji tawa. Kar da ku manta ni ne Kabir ɗan dogon jeji, baban Salaha abban sai ba ɗan dogon jeji. Nan zan ɗan huta al'ummar garin dogon jeji, sai wata rana in rabbana ya sade yawan kwana muna gaba. Za ku ji sabon baitin da za na yi wa ma'aikinmu, baban faɗi matu sarkin Aliyu masoyinmu. Ina roƙon Allah domin ya ƙara har haɗa kayanmu, sai wata rana na bar ku lafiya ya al'ummar shugaba.